Nakuwa. Nakuwa na kaka makuka kake. Ya kama ni. Nakuwa yau ya dawo a waje. Ai yo Allah da. Ehin Alhaji Matawalle me kafi so a rayuwarka? To ni gaskiya ta ta ma yawa dan na fi umar hashin gaskiya kawai ka duke ni aiki a masana'antar ka. Sai na yi bincike. Ke kuma Karima me yayi haka na miki kyauta ba zaki tuka ke gode min ba. Na gode so. Ki ta hatsa ina. Ka jin dadi ku mu ya fasa kyautar. To me yana kuka kyauta ce na yi ta mota kuma yanzu na fasa ko ana sa kyautar dole. Barin ka dadi. Ya Allah bai ba kyauta ce zan ba su a kyautar mota yanzu kuma na fasa. Bin Allah. Sha sha sha. Ka je ka sai mata ba kana da kuɗi ba na fasa kyautar.